Mawaƙi Kawu ɗan Sarki ya samu lambar yabo ta girmamawa a Najeriya. Wannan karramawa da wannan jajirtaccen mawaƙi ya samu wato Kawu ɗan Sarki ta biyo bayan irin ƙwazo da yake nunawa wajen fitar da salon waƙa waɗanda suke jan hankalin al'umma a wannan zamanin. Kawu ɗan Sarki bai daɗe da fitowa cikin masana'antar Kannywood ba, domin tun farkon shi yana gidan gala ne yana zaune, inda yake gabatar da ayyukan shi na nishaɗantar da al'umma. Kawu ɗan Sarki tun asalin shi Allah ya yi mishi fikira da basira na rero waƙoƙi kala-kala, amma kuma yanzu ne da ya fara fidda waƙoƙin shi, sai waƙoƙin shi suka samu karɓuwa a cikin zukatan mutane. Duk da al'umma suna ƙalubalantar shi da irin kalaman da yake sakawa a cikin waƙoƙin shi da cewa wasu kalaman da yake amfani da su ba su dace ba, domin kuwa suna zuwa da siga ne kamar na batsa da ya kaucewa irin tsari namu na Hausa Fulani. Kawu ɗan Sarki ya sake waƙoƙi da suka karɓu sosai irin su sanadinki ne, gyara da kuma wace yanzu duniya ta karɓe ta hannu bibbiyu. Waƙar shi mai suna Ingallo. Ba a nan ya tsaya ba, wannan mawaƙi ya yi waƙoƙi da yawa waɗanda yake sake su a YouTube. Al'amari na wannan mawaƙi wato Kawu ɗan Sarki ya ɗagawa jama'a da yawa a cikin masana'antar Kannywood hankali, inda da yawa suke cewa ai ba san akwai yara da suke da fikira da basira irin waɗannan ba, amma kuma sun tauye kansu sun koma gefe. Mawaƙin nan na siyasa wanda ya shahara a jam'iyyar APC wato Dauda Kahutu Rarara shine ya fito da Kawu ɗan Sarki, inda ya zama shine uban gidansa yake tallafa mishi a dukkan lamuran shi. Dauda Kahutu Rarara ya tsaya tsayin daka da cewar sai ya yi dukan mai yiwuwa domin Kawu ɗan Sarki ya zamana ya shahara a duniya kuma duniya ta karɓe shi, wanda a yanzu haka Dauda Kahutu Rarara yana yin godiyar Allah da cewar ko a yanzu ya tsaya to tabbas kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin kuwa ko a yanzu ya sallami Kawu ɗan Sarki to ya tabbatar da cewa duniya ta san shi kuma ta karɓe shi, domin kuwa ana amfani da waƙoƙin shi a dukkan wasu gurare da ake buƙatar waƙa, kamar irin su gurin biki na aure, gurin bikin sarauta, gurin bikin suna da kuma gurare na nishaɗi da makamantansu. Dauda Kahutu Rarara ya ƙara da cewa babu yadda za a yi ka ji an haɗa selection ko da a plate ne ko kuma waɗanda suke saka waƙoƙi a memory card, ka ji waƙa 1, 2 zuwa 5 baka ji waƙar Kawu ɗan Sarki ta shigo ba, yana wahala. To wannan abu yana tabbatar da cewa Kawu ɗan Sarki ya karɓo a cikin zukatan al'umma. Ya ƙara da cewa abin da ya sa ya riƙe Kawu ɗan Sarki a matsayin yaron shi da zai taimaka wa harkar waƙa, ya ga yaro ne mai ƙwazo wanda kuma tabbas ba zai ba shi kunya ba. Idan ya rike shi duniya za ta karɓe shi saboda irin basira da fikira da ya gani a jikin wannan yaro. Ya kuma yi ƙarin haske da cewa don an bawa Kawu ɗan Sarki kambun karramawa a cikin mawaka to wannan abu ya yi daidai, kuma muna taya shi murna ga baki ɗaya da wannan karramawa da Kawu ɗan Sarki ya samu a tsakankanin mawakan Kannywood. Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewarmu tare da ku, domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.